أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Gashi cikin taimakon Allah yau 13 ga watan 11 Allah cikin taimakon shi ya kawo mu wannan yankin don yada addinin musulunci. Tare da mu akwai Malam Adam Ashaka da Malam Haruna Yusuf wanda aka fi sani da Baban Cinedu. Cikin taimakon Allah an yi karatu bayan sallar la'asar, kuma a dalilin wannan karatun Allah ya azurta wannan baiwar Allah mai suna Husna musulunci. Allah ya tabbatar da mu da ita a musulunci. Shawara kawai zan ba malam ya dan bata shawari saboda challenges da ke fuskantar mutum bayan ya musulunci. Kina ji ko? Na ɗaya dai akwai wanda ya sa ki dole ki anshe musulunci? Tambaya yake miki. Babu ko? Ra'ayin kanki ne da fahimtar da kika yi ko? To alhamdulillah tunda kin ga fahimtar ke ci kuma kin yadda Allah ne dan shi Allah ne azarce ki da samun addinin musulunci, shine ya azurta ki da ansa addinin musulunci. To duk wani challenges da an faɗi mana cewa yanayin ga yanayin gidanku da abubuwan da ake tunda dukkan ku tushe ne na Christianity kuma suna da zafi, ba faɗa zaki da wani ko da iyayenki ba. Ke da yanzu ana magana ne na lahira ba duniya ba. Yanzu in duniya ake magana abu ne na duniya, mutum ya daɗe kamar da ne magana ɗazu ya shekara 150-200, amma rayuwa madawwamiya ta lahira ake magana. Duk abin da kika ji kika fahimce shi ki zauna ki ƙara bin diddikin shi. Kin san bin diddiki ki bi abu one after another, ki tabbatar da abin da kike bi ba kina bin gaibu bane. Ba mun yi wannan wai dan muna sha'awar mu burge wani bane a duniya, ba mun yi wannan dan muna sha'awar mu kuntata mu wani bane a duniya. Muna yi ne domin kira ga addinin Allah. Kuma kamar yadda kika ji maganganun da muka yi ko aka yi malamai suka yi kafin zuwa har gare mu, mun yi magana cewar muna so ne mu yi addinin Yesu kanshi. Yesu nan bai taɓa bauta mu wani Allah uku, Allah biyu, Allah da rabi, biri, wa duk ba abin da ya taɓa bauta mu. Allah ɗaya ya bauta mu. Da haka mu ma muna baki rasa Yesu ba yanzu kika sami Yesu, because a addinin musulunci ne kike da Yesu na gaskiya, anan kike da Yesu na asali, anan kike da Yesu, kike bin Yesu bin gaskiya, kike yin abin da Yesu ya yi. Muna miki fatan alkhairi, muna miki fatan Allah ya baki ikon ci gaba da bin wannan abu da kika dauko na addinin musulunci. Allah ya ci gaba da ganar da mu gaba ɗayan mu gaskiya. Allah ya baki kariya, Allah ya baki kariya, ko muna miki fatan alkhairi. Mana shakka. Kafin Malam Adam ya ce wani abu, dan so ke yar uwa Husna ke dan ba mu labari ko da na minti daya. Ke wani coci kike bi, kuma ke ce kadai a gidanku Kirista ko musulmai ne, ko kuma ma'aifiyarki ma wata ne a church? Mama na uwar zumunta ne. Uwar zumunta ne. Ni kuma LCCN wannan ke shiga. Alhamdulillah. Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar da mu cikin musulunci da mu da ke gabaki da. Allah ya danga dan kyauta da kaɗan ka madadin ta fara sallah da shi, ko za ka miƙa mutu ba ko wani abin da za ka ƙara. So Malam Adam ya yi bayani ma wannan, su kuma su biyu ne suka musulunta, so da musulunta yanzu dan satuttuka ne haka. Satuttuka. To ina ga akwai kalmomi da ita kuma za ka gaya mana ita Firdausi ne sunanta. So alhamdulillah, kamar yadda Malam Yusuf ya yi bayani, gaskiya idan Allah yana son ka da rahama, dama zai sanar da kai addinin shi, buɗe zuciyarka ka fahimci musulunci kuma ka yadda ba wai kokarin mu ko iyawan mu bane, mu faɗa ne namu, amma shari'ar kawai tana wurin Allah. Saboda haka Allah ne ya ga damar shi ko zama musulmai. So duk wanda ya musulunta yana fuskantar kalubale da yawa. Shawaran da zan baku shine duk wani kalubalen da za ku fuskanta ku yi kokari ku daure. Yanda kuwa shiga musulunci nan, kar ku yadda wani barazanan wani ko wani abu nan da sauransu. Sannan kuma alhamdulillah na ji daɗi kun kare musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya ta MyPap, wanda kuma ina da yakinin duk abin da zai kai ya kawo insha Allahu za a tsaya. Kuma na san Amir ma ba za a bar ku aka ba, za mu na bibiyar lamuran ku, kuma duk abun da ya kamata a taimaka muku, abun da ya shafi sama muku ilimi da wasu abubuwa na kayan rayuwa, in Allah yadda muna tare da ku, dan yanzu kun zama ƴan uwan mu musulmai. Sannan kuma musulmi dan uwan musulmi ne, kamar yadda manzon Allah ya faɗa kuma ƴan Qur'ani suka tabbatar. So duka mai zama wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya ba'd. To da musulmai ma dukkan mu ƴan uwan juna ne yanzu, da ku da wannan shekara 100 a musulunci duka ɗaya ne, babu wani bambanci. Saboda haka ina addu'a Allah ubangiji ya ƙara tabbatar da ku a cikin wannan addini na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga wannan idan ina ga wannan kaman
ƙananan kayan ne ko za mu ƙara mata ɗaya zama biyu ma. ita ma wannan ya ba kawo damuwa, akwai kayayyakin su yana da Okay, to ba da maftan da ba ta za mu je garin gaba a rami mu haka.